Turƙashi yanzu asiri ya tonu kan irin hare-haren da 'yan bindigar suka kai a sassan faɗin arewacin Najeriya tare da jikkata al'umma da dama, wanda a yanzu haka dai babu shakka za ku ji mu ɗauke da zazzafan labarin kasancewar irin yadda asirin 'yan bindigar ya tonu da kuma waɗanda suke goya musu baya don ganin cewa sun ci gaba da ta'addanci wa al'umma, wanda hakan ya tabbatar da cewa tabbas gwamnatin Najeriya ta yunkura wajen ganin cewa ta ɗauki fansa dangane da irin abubuwan da 'yan bindigar ke kaiwa, sai dai amma a yanzu haka fa babu shakka mutane da dama na ƙara bayyana cewa 'yan bindigar fa sun fi ƙarfin gwamnati, kasancewar irin yadda wasu da dama ke ƙarawa da bayyana cewa 'yan bindiga ba fa ƙarfin gwamnati suka fi ba, kawai dai gwamnatin ce bata ga damar ɗaukan mataki a kansu ba. To a yanzu haka dai masu sauraro sai ku gyara zama da biyo mu har zuwa ƙarshen wannan bidiyon don jin irin wata tataɓarza da ta faru tsakanin 'yan ta'addan da kuma sojojin Najeriya, kasancewar irin yadda al'umma da dama ke bayyana cewa an yi nasarar kama ɗan bindigar Bello Turji, wasu kuma na ƙarawa da bayyana cewa wannan tsohon hoto ne kuma AI, amma har yanzu Bello Turji Kacilla yana nan a cikin daji, wanda hakan ya tabbatar da cewa ba a niyyar kama shi ba ne. To masu sauraro dai a yanzu haka sai ku gyara zaman da biyo mu har zuwa ƙarshen wannan bidiyon don jin mu ɗauke da irin zazzafar rahoton wanda muke tafa da shi, sannan ku kuma ji cikakken ainihin labarin, sannan ku kuma ji irin hare-haren da 'yan bindigar suka kai a wasu gurare da dama da ke faɗin arewacin Najeriya. Amma kafin nan muna mai ƙara roƙonku idan wannan shine zuwanku na farko wannan shafin namu mai albarka na muryar Kannywood TV, ku daure ku je ku danna mana alamar subscribing kamar haka, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa. Domin taka ne za mu tabbatar da kuna samun dukkanin cikakkun rahotanninmu da kuma zafafan labaran waɗanda muke ɗauke da su ɗin da zarar mun ɗora. Tabbas a yanzu haka dai babu shakka masu sauraro bayan kasancewar irin abubuwan da ke faruwa tsakanin shugaban ƙasar Najeriya da kuma al'ummar da ke faɗin arewacin Najeriya da ma irin hare-haren da 'yan ta'addan ke kaiwa da kuma kasancewar irin tataɓarzar da ke faruwa a yanzu haka tsakanin mawaƙi Dauda Kahutu Rarara da kuma babban malamin addinin Musulunci wanda ya fito takarar gwamna a jihar Gombe, wato Sheikh Ali Isa Fantami, wanda hakan ya tabbatar da cewa babu shakka mutane da dama na karawa da cewa tabbas shugaban kasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu zai fa iya komawa kujerarsa ta mulki, kasancewar irin yadda aka rasa wanda zai tsaya ganin cewa ya tsaya takarar shugaban kasa don ya kada shugaban Bola Ahmed Tinubu. Babu shakka a yanzu haka dai za ku ji cewa a wasu yankuna da dama da ke jihar Najeriya, musamman ma wasu yankuna da ke cikin garin Sokoto da kuma Gombe da ma garin Katsina da kuma Huntuwa, hakan ya tabbatar da cewa tabbas ana gudanar da ta'addanci tare da kwashe yara a cikin waɗannan garuruwa.